in ga shugabannin kasar nan sun dade suna raina mana Allah malam Allah wallahi ka duba gani yadda talaka yake bala'in cin wahala ya tura su sun je sun hau mulki sai su banza da shi yanzu dan abin da za ka kai bakin ka ma wahala yake ma ballanta naka ba almajiri wanda ne Ale ma albarka dan auta uwa ka shiga zuciyata nan zaka ga mutum da zindime miyan mota kawunan mutane suke yankewa shugabannin kasan mu kawun akwai shugaban da aka mai da mota cike da kawunan mutane da kam kware ko uwa kan awakai dan kam ya ciko kaga mai shayi ka iya bakin ka irin maganganu kaman mai girma irin ka idan ka cikin baki sakata ta magana barkatai kuru ba wani tunani ba da sai ka faɗa abin da zai amfani jama'a amma shugabannin kasashe ka dinga ce za ka dinga gaya masa irin wannan magana ba da dace ba kai wai kakana har in zo ina magana kai har in zo ina magana shugabanni ka ce wani wai kaza to sai shayi kuma shikenan dan mun faɗa maganganu ka ce kaza nawa ne gashi nan mutane suna faɗe nan mutum da kusan bi yake bara aka kama shi da ƙyar yana ihu aka cusa shi a mota aka gudu da shi an farke kundin nasa shugabanni kuma kai shaida ne ka da tabbatar mun da wannan magana ko labari ba inda baya zuwa gashi nan labarai ana taba faɗi kawai daga na ce ka dinga kai ka san abin da ya faru na kin iya baki na ka san a gaban wa kake ba kari wato ko a gaban kai a gaban igwa nake ƙarya kake wallahi wani kar ka zage ni dai cewa ne shahara nake ba kar ka zage ni kai ma kar ka zaga na ji ni gara ai gwaran gaya ma ne mutum ba ko kai jaye mutane mutum kai baka san abokina magana na am ba komai bane yasa ni ce ka duka iya bakinka saboda su mutane bai kamata koyaushe su zama wawaye ba ni mai shayi tausayin ka nake ji wai wallahi ƙarya kake kaji tausayi na wallahi billahi lazi ko duka na zaka yi zaka sa mun duka ne lura nan a ganin ni dan sandan farin kaya ne yalla bai ba ka ce dai kaga shugabannin kasan mu da kawuna ba ni ka ce kaga mai sun gane da kudin wannan haka nake nufi kada Allah ya ba wa dan Allah yalla bai za ka yi min haka dan Allah saboda haka dan Allah ku bai hakuri da ya rasulullahi wai ya Allah dan Allah kaga tsaya ka ji dan Allah ba zan kai ka ko out post na nan area ba zan kai ka ba amma za mu je sai ai ka faɗi shugaban da ka gani da kawuna dima ka faɗi Allah yalla ya hakuri dan Allah ka je gidan mu ka faɗa ka je yan sanda su kama ni a gurin aikin yayi na ban san komai ba ya Allah na dan Allah yalla bai ga hakuri dan Allah nuna maka ba wasa na dan Allah dan Allah yalla bai dan Allah wallahi su bitan baki ne Allah ka ni gara ne ta ka ni gara sai ne kai